Yeah! Not be juju be that. Hey, Ali. Me zan gani haka? Kai abin ya ban mamaki fa. Na ga annabi in ne hali na gari. Ka duba gurgu da kayan ma'aikata. Yo gaskiya Najeriya ba za a taba ci gaba ba Ali. Haba. Uban me kake yi? Haba Ali ka duba gurgu ba, wai gurgu ne yake aikin soja. Hey! Wasan! Ya kai. Are you nonsense? Sorry sir. Ni kake cewa yaushe aka fara fasin out din sojoji? A to ai ni na sani tun lokacin sayar ado aka daina irin wannan da abun haba gurgu haba abun ba ba. Zamanin rado aka daina. Mahaukacin ina ne kai? Ni za ka laka cewa an bani kaki na zama soja. Uga ka duba ba a Najeriya ko idan mu kasan mu kawai kiran ta zama kai ka taba kamo kifin ka? A uga sorry. Sorry sir. Ya fi ka hauka. San sa kai wulakanta ka anan layin da Allah ka yaku. Ka samu nutsuwa. Ni za ka kalla maka ga wannan magana. Sorry sir. Kaga wancan saman bishan da kake gani? Ina ji ko na rantse da girman Ubangiji duk wani dan akuya da ko ƙara bari ya mana hauka a jangul din nan in na dawo na tarar idan ba sai ranku ya ɓaci ba Allah ya tsinan albarka. Da labari haka. Baba na san akuyanci ba ina magana kana gaya mun wani gajancin ka gane ko ina ɓace yake. Kuma kuna kallon mutane sama ko a wuce haka. Yan wahala. Assalamu alaikum. Kai kuma ya aka yi? Kamar ya ni kuma ba kina wata magana wani dan gem na so mu buga. Yanzu misali a ce mu ga wayar ki. Ba shi mana wanta ba shi. Ya mu ga taka. Ba shi mana. Zan ba gaman. Ya kai ko mu ga taka. Ku ba sama da gurgu ne kai ba sai mun kure mai gudu in ba sai na mai fidiya ba Allah ya tsina. Yanzu kun ga kun ba da wayoyin gaba ɗaya ko? Muna gani ya aka yi. To duka ba za su dawo wajen wuya ya cinye. Me? Kamar yadda ke. Dan an wani kaji fa. Jira muke goyi ka magana ma. Ina ne nan ce? Wacce karamar jangul ce? Kai me gida umarnin ka muke jira fa. Hasbunallahu wa ni'mal wakil la maqdu'atin wa la mawanu'atin. Da wasu karafuna da tsatsa a jikin ku za ku ce za ku latsa ni. Yan wuya ba karamin dan iska bane kaji. In je kun yi wasu daure da wani ga wani kona kai. Yaro je ka ba ma dan yar burje. Ka ba ta 100 ka hada mata da warok za ta zauna ta yi maki so. Yan wuya bai tafiya da kananan jango. Ga ɗan iskan da isa ce je kwata. Na ci kafar uwar mutum ba shi. Akai bi. A rantse da Allah dan bana nan ne. Yau Allah ka me ƙwaro ɗan kwana. Ko me muka haɗu da shi babba ya zama namu. Kai ka Ba faɗa. ka ba Allah ya tsina. Oga ka faɗa ma. Wala akuya wala jaki. Ai za ka iya ɗauka za ka ɗauki jaki. Tun yaushe Ni mun nake da ci giwa a kai. Budai. sai dai kai. Giwa ba na sare. Sarki mai ile ife. Ni nake da tafa. Ba wai. Ni nake da ekeja. Nake da lokoja. Wallahi. Ni ne amana ta mai da mu Benin State. Ba wai. Allah oka da jakshin ko yau ko gobe. Na rantse da girman Allah sarki mai wari. Kai Allah bai da mu wari. Kai dai wari. Amana ta kai wa dogon tola. Da alwada. Ma fa oga abas sai ya sara. Ni na sani. Allah babba. Irin wancan kai ya sa. A dari gabas. Mai hankali ya duba yamma. Wa ya ba mu rabon. Kutuwa durin wa Allah ya yi. Ba dai kowa alayi. Ba kowa. Akwai mukullaye. Sai an dudduba. Duba mu ga wanne zai bude shi. To bara in duba ma mu ga. Ko rana akai ai ya zama namu. Ya zama namu Ya wallahi. kake haka. Durin wa. Sarauta taka. Duba. Kai babba. Daga wani muna cin wannan fahe Legas ya. Ba wai. Wajen maman rago-rago za mu je. Dole. Wannan bai ba. Ta mana mai kyau. Shi ma wannan bai ba. Amma ina ga ka san maye da mukullaye.
cekon da gurgu. Yawwa. Allah ya biya. Ya aiki. Normal. Allah ya biya. Ne. Normal ya sun ada lafiya. Allah ya kiyaye. Yawwa uga na buɗe. Ya budu. Ya buɗu. Ai ka san wani gabi na gani. Amma tun da bai gane ba buga mana shi. Ba wai to uga ai kai zauna a gaban mana uga. Yawwa. Buga shi. Allah mun ci abu. Allah ya gani mata mu. Hey! Tuba doro ba sai hanya. Ida smoky mu. Ma ka riga da ka sani. Na riga da nisa a cikin soyayyarka. Na wuce matakin soyayya sai dai kauna. Kai ma ka san ina son ka. Allah ko baby. Wallahi ina son ka. Baby wallahi maman mu mata san Allah ke kaɗai nake so. Ni ka ce? Baby akan ki na rantse da girman Ubangiji zan iya fadawa rijiya wallahi gaba dubu Allah. Na san kana so na. Shi yasa ni ma nake son ka. Baby akan ki idan ban kashe mutum ba Allah ya tsina. Baby dan yi min dan farin nan da kika saba. Buri ya ga ayaba. Dole a bar shi ya yi barna yace yake so. Wannan kuma azdan ne yi? Baby na wannan ko ya ga muna taron yan Daudu ne yazo ya tsaya mana a gaba. Kai cikatan yayar ka mu za ka kalla ka ce an fara taron yan Daudu. Ma kafa mashin din mu bubbula ka ba wai wata muka zo ba bigi. Ba wai. Buri ya ga ayaba yana so a bashi ya ware. Baby ki bannin ci kaniyar su yanzu a gurin nan. Ki bar shi ya zo. Kina ji abin da yake faɗa. Bari shi ya zo mana karamin dan hau. Sa ka raba shi biyu. Kai za ka batta ta zo ko sai mun dau mataki. Kula da kulawarka. Baby, ina lillahi. Ke kin ga abin da ya faru shi a shegonin gabi. Hau mu wuce. Babu gama shi. Hau mana. Dole kanwan naki. Babu gama ne. Da Legas muka yi. Ai kina ji ko? Na rantse da girman Allah kab Maiduguri ba kamar kayan. Maiduguri dar ne na gaya miki kai fa kin gane gurin abincin sa fa in ka zo ma ya ne mutum kwana biyu. Wallahi normal ki dinga sauri mana ke aha ba fa na san irin wannan ya kike haka ne. Mu je dan Allah da Allah mu je ki ci abubuwan nan da zaki ci mu je kina ta wani abu. Kina ji ko? Saura mu je kuma da Allah ki nuna min wallahi kin ji ba na san a gana ba wani sona kike ba. Ai kina ji ko? Na rantse da Allah sai na nuna miki kauna asalin kauna. Duk duniya fa ni kin ga ke maman mu ma ba wani cin kuɗi na take ba. Ki ƙara so da Allah yau dai. A ji daɗi. Da yake ji da gani wallahi Allah ni na san kara kike kula ni. Allah baby. Ni na sani kara kike kula ni. Ai kina ji ko ƴar salwalata na rantse da girman Allah. Kab Maiduguri ba wanda zai ɗauko ki a kaki wannan restaurant ɗin. Baby, ai tun da ka kawo ni nan ba zan iya rabuwa da ka. Ai na gaya miki sai ni dan babansu wanda ya gaji asara. Me za a baku? Allah bai dan Allah zo ka ji minti ɗaya. Kana ji ko manaja? Na rantsi da Allah yar nan ba yar kowa bace ba. Amma ta ɗauki wani girman kai ta ɗora a kanta. Dan girman Allah nawa kuke ware kaza a wajen nan? 5,000. To dan girman Allah zan baka naira 2,000. Ya za ka bin 2,000 kuma? Jira ka ji me zan ce ma mana. To ina Jira mana. Ina jin ka. Kana ji ko? Wannan da kake ji 2,000 nan na rantse da Allah ita kadai garan sama da ƙasa ba ni da kuɗin da yafi wannan. Amma kana ji ko zan baka su dan girman Allah ka rike idan ba za ta ci kazan ba. A'a fa. Allah ɗaya ba za ta ci ba. Wallahi yarinyar nan yadda take jin kunya ta in ta iya cin kazan na Allah ya tsina. In ta ci kazan nan fa akwai matsala fa. Wallahi ba za ta ci ba. Allah rantsuwa dan musulmi wallahi ko wallahi ba za ta ci ba. Ba za ta ci. Na shaida yarinyar nan wallahi tun muna kankana muke soyayya wallahi ba za ta ci ba. Amma 2,000 fa to. Shikenan. Kakka da muna tashi sai ka dauki abaka. To shikenan. Shikenan ba damu. Yawa nagode. Nagode. Yawa baby kina ji ko? Yanzu zai kawo miki kazar.
Ai na gaya miki duk duniya suna respect dina fa wajen nan fa. Na gaya miki duk ba inda ake respect dina a harkan wai wannan in ba wajen nan ba. Minti ɗaya ma da Allah baby anan zan zauna. Yasa nake son ka baby na. Wallahi suna respect dina fa. Yawwa ga kazan. Okay. Allah sarki. Baby ki ci mana. Allah ki ci. Baby da ka bari ai ni ban damu da kaza ba ma. Ai kina ji ko bayar da za in zo tun daga Kano in kawo ki wani restaurant ba kayad ba. Ai na gaya miki ki ci kazan na yadda ranki yake so. Allah wallahi. Baby da Me aka yi? Ba komai baby ci kaza. Ba komai ci mana ci kawai. Ka muka yi da kai? Baby ya haka? Haka muka yi da kai? Me muka yi da kai? Ce mun kai fa 2000 ne da kai. Kace ba za ta ci ba. Wallahi ta ci yallaɓai. Me ya faru? Ina ruwanki wannan magana wannan family issue ne kina nema ki sa bakin ki a ciki. Wannan saurayin naki munafiki ne. Wa rabbul ka'aba na dauka ba za ta ci ba. Gafara da Allah gaskiya ta cika ba. Na rantse da Allah daga nan sai wajen manaja. Ba abin da zan iya maka. Wallahi sai na kai ka wajen manaja. Ai kana ji ogasa duk abin da kace haka za a yi. Dole ne kana ji? Na'am. Akwai wani suspect. Allah nake suspect din ne yazo. Zan nuna kawai ka kama min shi. Sai mun kai shi mun ajiye shi a cikin. Okay sa. Kai zo nan. Wai yanzu kai ana kiran ka kana you are very stupid. Zo nan aka ce. Kai shi wurin da yiko SBS. Wangan ko kan kama da karfe ne. Kana ji ofisa? Muna kama min shi mu je a kulle shi. Dan na fuskanci kamar bashi da kunya. Okay sa. Ayo! Daga cewa ka kama kuma ya ka harbe shi. Kai ka ce in harbe shi. Cewa ne ka kama shi ba. Kai kana ji? Me faka mu ba gurin nan. Tosa. Faka mu ba gurin nan. Ai kana ji ogasa wallahi wancan yaron da na harba kafarsa ni ba a san raina ba kai ka san ba zan yi haka ina sana ba. Yaron ne ya zo da rashin kunya. Ya zo da rashin kunya. Kuma ka yi daidai da ka harbe shi. Saboda ka'idar aikin kenan. A harbe shi din ko? Shine dama ka'idar aikin. Yawwa. Bari in dan yi fitsari a nan. Ina zuwa. Je ka kama ruwa. Ansa! Ai na gode Allah da oga ya daure min gindi. A can aikin goyon baya na yi. To tun da ya min haka wallahi zan tula diyata. Ba wanda ya isa ya rena min hankali. Kaga yanzu duk wani wanda ya sake ya kare ya gasa buga ta yin harbi kai tsaye. An bani dama. Ban waya ba ku dama kuna harbin mutane. Hasbunallahu wa ni'mal wakil la maqdu'atin wala mamanuatin inna Allaha ma'as sabirin subhanaka inni kuntu minaz zalimi la hawla wala quwwata. Me yasa ka harbe shi? Ba harbin shi ne ba. Uban waya harbe shi in ba kai bane. Ban harbe shi ba. Ka taba gani na? A'a. A wace kafa ka harbe shi? Ko da. Ba za ka ga yin ba sai ne ajalinka. Wala ban harbe shi ba. Ba mu hakurin an taba namu. Ya mu ce ko? Lafiya ka kuwa? Ka ba su hakuri don girman Allah. Me kenan? Ga su ka ba su hakuri. Me zan ba hakuri? Me a nan din? Aljani. Kai wannan kudi ya samu matsala ne. Ba kowa a nan wuri kana gaya mu wani aljani. Aljanin wa? Kai ofisa kudi ka samu matsala ne. Ga su kana gani. Subhanallah dan girman uban idan Mana na yi ba kuma yayi lafiya ka lauwa. Kai ofisa. A kana ganin su ka ba su hakuri mana kai ma. You are very stupid Allah ana. Ba zai taba ganin mu ba shi. Dan girman Allah kai hakuri dan sarkin da ya ara mana rana muke abin da muke a gidan wannan duniyar dan girman Allah kai hakuri. A ga ya wuce. To kai ma ajalin ka yazo. Zan iya ma kashi a nan dan ka kyale ni dan Allah kai hakuri. Bari in tsallaka ka ko ka samu wani abun kafin ka tafi can.
gafaran ku dai gafaran ku dai sarkin ajanu gaba salamun baya salamun me ke tafi da kai abin da yake tafi da ni babban abu ne wata budurwa ta ce ta takura mun sai na aure ta ni kuma bana son na aure ta ya take gurguwa ce aure ya halatta zakarin ku ni da ita kana dingishi a normal kake to dole sai ka aure gurguwa ba zai wace gurguwa ta aure gurgu ba idan abun gudu ya zo duka za su mutu wannan menene ganye ne bishiya ce guda sannan sannan aljanu ne akan ta suke langa yanzu ka bada 2,000 a sai musu ta malolo domin su sha ka je ka aure gurguwa kai boka ban baka 2,000 ko ban aure ta ba za ka bada 2,000 ba ba zan aure ta ba to za ka mutu karamin sinan ne ya hakuri sweetie Assalamu alaikum boka. ba mana sallama anan Boka kutumar ubanka. godiya nake Boka ubanka. ta hakun Wata kwan abin da yake tafa da ni boka shine. Kana ji ko boka matata ce nake so a zubda mata da ciki. ka zo gurin Har ga Allah boka dan nan ina tsoron zuwansa duniya. Ka duba yanzu yadda muka je tafi muka ce mai mujiya kuma mu zo mu haifo da. Kaga akwai matsala saboda haka naga ya kamata in janye waɗannan subsidy ba na ƙauna a haife su saboda aka haife su akwai matsala. Ya zan yi ciki na ma da ni da ita da ya muke ci barantana a haɗa da wani yaro. cikin wata nawa ne Wallahi ina tunanin wata 9 ne don wallahi haihuwa ya ko gobe kuma an ce kamata dini ta dana ni tsoron da nake ji kenan. ihu ka ce in aka zubar ko ta mutu ko ta rayu to abin da za a yi ɗaya ne yanzu ka ba mu naira 150 150 Yau boka 150 Allah na tuba abin da ya fi haka ma ba man zama a gidan wasa ba. Boka wallahi kuma ba kaci a wajena. muna amsar taransifa Boka da taransifa? ƙwarai A wani banki zan sama? sa banfe dakata saka hofe kwanaki banfe ya ban matsala To, ba an sama ofan. Har da famfe ma bai matsala. To na saka boka. to zan ja lat amma ka tabbata sun shiga Kin shiga. to ka je gobe ko jibi za ka ga magani akan saman ɗakinta ka zuba mata a ruwa ka bata ta sha cikin zai Ko kenan sama? zube An gama. An gama. Muka sari jaki ma muka tura hirami an gama. Boga har ga Allah abin da yake faruwa matan nan ga ta can naƙuda take yi. tana nakuda Eh, baka bata maganin ta sha ba wallahi duka ta yanyan ko ragowa ba ta yi ba. tana can za ta haihu kenan to ai da man kai ne da kiki da ka zo nan mu ba mu muke yi ba Allah shi yake yi shawarar da zan baka ka hana idan ka bacci ka ki dare cikin dare ka yi sallah raka'a 2 huɗu ko 6 ko 8 ko 10 ma ka gaya wa Allah bukata mu ma shi muke gayawa ai wacce dole sai ta haihu Boka yanzu ya za a wajen 150 ɗita. ka taɓa gani ka ci bashin banki baka biya ba to in dai ka zo nan bashi ka ce ka biya don haka an siyo ifiriti chocolate yanzu ma abin da za mu samu 2,000 Aboka ka fiye na abu. Wallahi yaron na iya bol. Kutuma duma haka ka iya bol. Mbamfe. Bada uba. Wakan, mu je zuwa mutanen gari. Na gode ga yaron da aka ga iya bol. Bura uba. Brinkit dan bura uba. Ayya, ai yau na gaya ma yau. Na gode dan bura kai Mbamfe. Kai. An ci da kai dan bura uba. Kai dan bura kai Madrid burge ni kuke dan bura uba. Ayya.
An ci ja kai dan buro. An ci ja kai. An ci ja kai, an ci ja kai, an ci ja kai. Kowa ya ci bai cika ba, oba ce dan buro. An ci ja kai. An ci ja kai, an ci ja kai, an ci ja kai, an ci ja kai. Ayya an da kura dan buro. Ka ci uwar. An ci ja kai, an ci ja kai. A gane baba abin da yake faruwa gaskiya kallon bal din nan bai kamace ka ba. Ya za a yi muna yara duka ga abokananmu suna wucewa su kai hirman nan da uba yake akan titi ai ba zai yiwu ba ka sani. To amma uban waye ya ce ba zan yi ƙara'i ba. A lokacin da na auri jatumarka ina kan yin ƙara'i muka aure da ita dan na haife ka kenan ba zan ci gaba da ƙara'i. Lallai ma wannan. An ci ja kai, an ci ja kai. Bari ni ma dai an koma gidan nan saboda yaran nan. Ayo. Yes. Cubansu, cimamansu dan uwansu. Good. Yes, go! Sorry mutumina, ai na san ka ci uwarsu. Wannan Lamin Yamal, ci uwarsu Lamin Yamal. Ci burau bansu dan kutuma burau bansu. Ci uwarsu. An ci ja kai, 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 an ci ja kai. An ci ja kai, an ci ja kai, an ci ja kai, an ci ja. Ayo.